an ke kawai mata ina ta miki magana kina ko ne kike so zan ba ina ta miki magana har sai da na zo gaban ki yanzu ni biya abin da ko goma yi kai da mu kenan Allah ya shirya da ba gayan nan fa bai dawo ba ya kamata fa a ce ya dawo fa ya baba mutum ya an dace kuwa ya baba an dace ko an samu nan gwanta hawa haka dace ne ka san wane ne wajeje babu sai ne kai da Allah ka san ta dan kankanin jiki an ga tsiran ya mutu alfa mai saurin kashe Hausa a rada da in hauce gwada in hau jaki kai ba wata wace mota alfa tsinanniya ba to kai da kace mata cika ba ba kai